Jama'a assalamu alaikum. To idan ka san kana mining na Cartesian, ka yi kokari ka kalli wannan bidiyon. So daily check da ake yi kullum in kana so ka tara shi Cartesian, ka tara shi da yawa. So daily tax ga yanda ake yin shi. Farko me ya kamata kai? Ka tafi cikin Google. Nan ka zo ka rubuta cat. A misali gashi nan ka rubuta cat. In ka rubuta cat ga maguna nan da yawa sai ka duba ka ga wacce zaka zaɓi magi nan. Ok, bari na ɗauki wannan. Kun gane sai ka danna download sai gashi na kai saving ɗinta. Idan kai saving sai ka dawo cikin card ɗinka. Idan ka zo wannan avatar ɗin nan sai ka zo ka danna shi can ƙasan nan gashi nan ƙasa can ƙasa na ƙarshe ɗin nan kusa da price na ƙarshen mai kan magen nan sai ka dangwala shi. Idan ka dangwala shi sai ka zo ka taɓa nan wajen upgrade card. So sai ka zo ka taɓa wajen tap to upload the wannan card. So ka zo ka dangwala wajen daidai wajen samun magen nan. So hoton da ka ɗauko ɗin nan sai ka shiga kyamara za ka gan shi a wajen. So kun gana wannan magen da na ɗauko ba ran gani ko zai yi. Sai ka danna don magani a dai zai ganta. Yawwa kun ga sun bani gashi sun ban guda 960 suka bani da sauran abubuwa gashi na ƙasa abubuwan da suka kakkara mu. Kun gane ka danna go to. So wannan abin da za ka yi kenan bayan in ka koma cikin dashboard ɗinka za ka sun kara maka akan yawan abin da kake da shi. Kullum abin da za ka ringa yi kenan kullum ka kumanta. Kun gane sai wannan na transaction da ake na wannan kana so ka samu wannan amma sai kana da gas fee na ton ka zo ka shiga maran gani ka yi connecting shi wannan shi ma suna kara maka kullum kai wannan za ka ringa samu. So sai wannan kuma wannan na OKS na shi ma ya kamata mutane a ringa zuwa na yin shi ba. Mun gan shi nan ka san kawo mana wannan mine din idan ka kuskura ba ka yi wallahi kai ka sani ni dai ina yi. Kaga ka danna kawai za ka dan ce nan da minti nan da sakan 5 BTC watan Bitcoin zai daga ne ko ba zai daga ba kun gani na ci. So haka za ka ringa yi idan kuma kana tunanin BTC Bitcoin zai kasa ne ka danna down. So amma baran ƙara danna to the moon zai tafi off farashin shi zai karu ɗan sakanni ne kawai za ka ɗan yi tunani kun gani na faɗi. So wannan kenan baran ƙara danna kuma wannan zai tafi down. So ɗan sakanni ne kawai suke wani haka za ka tara shi dan Allah ku dinga yin wannan mining ɗin ba na tura muku da link ɗin shi kun gana ci a haka za ka ringa abinka kawai ni haka nake yi za ka kawai na tarawa kamar wasa kana ba za ka kana yi. So wannan shi ne a takaice Allah ba mu sa'a.